Me ya haɗa ki da Karabaru? Ya ce na zo na baki haƙuri. Wallahi da shi kuka zo ba zan saurari kuma sai ya masa rashin mutuncin da bai taɓa tunani ba. Ke ku ki haƙura mana da abin da ya miki. Ban haƙura ba. Haba Hajiya kina jin ta ba za ki ba ta haƙuri ba. An ƙi ya haƙurin. Shehu Hassan Kano kana ji amma ba za ka sa baki ba. Kai ya shafa. Kai kuma me ka zo yi gurin malam wa ka taɓa? Kawai 'yan yayyuna ne da kuma ɗana. Jamila ba huruminki ba ne. Malam ka ji shi. To Allah sarki. Abale ya za ka shigo ba sallama sannan ka nemi guri ka zauna. Na zo ne akan maganar dan abu. Dan uwansa isa ba sai ka yi magana ba. Dan uwansa ne kai? Ni makocinsa ne kuma ka san girma da matsayin makoci a addinanci. Gaskiya ne Salim. Amma ka san abin da ya aka kawo shi ofishi? Na ji dai kaddara ce ta haɗa masa. Wai kaddara? Jamila kin yadda kaddara ce? Wai tsaya ina da wata tantama. Wai ko har da kai ake zuwa kwato wayoyin nan ne? Da ni daga nan bakin na ragon. Ba ni ba Musa. Dogon ja za ka iya yadda babu abale a wannan sabgar? Kai.